Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu Rayyan, ta bar man kunya ne da hauka ake nade ta. Kuna ganin kun tozar ta ne, kuna ganin za ku ci banza. A gari irin na Saudiya, za ku zo har gidan buki ku dauke ni ku daure ni ku sa ni a boot, a shanta kuka saka ni. Kuka toshe min baki, kuka rufe min ido, kuka je kuka daure ni. Har suna cewa ba za su sake ni ba sai ka zo. Ka zo ka ce min wai na ga yanda hali na yake na ce na gani kuma ban yi da na sani ba. In je in goge bidiyon da ne maka na ce ba zan goge ba. Da kai ake mashakilin nan ba da kai ake ba. Tare kuka hada gwiwa. Kai ma Muhammad da kake rantsuwa. Ka saba rantsuwa har da kabarin babanka cewa kai in ƙarya kai Allah ya tono ubanka a kabari yayi ma azaba. Ku dama ai dabbobi ne ba ku san ilimin islamiya ba dan haka kuke rantsuwa irin na mashirkai wallahi duk haddaku Abu Rayyan da kai da Muhammad Zol da Muhtasim da Okasha na Jarradiya kai hadda Abdurrahman ma ban cire kowa ba tunda da suka dauko ni bacin sun gama duka na sun min bidiyo tsirara Abdurrahman kai ne kace a kawo ni gidanka kun ga akan maganan nan wallahi raina fansa ne gani kuke ba zan iya yin komai ba saboda banda takarda tunda har kuna cewa inna isa in kai shirta ba ni da takarda ni mace ku kama ni ku yi min tsirara ku yi min bidiyo ku dake ni har gidan biki tun daga sama ta uku kuka wurgo ni har ardiya ta ƙasa a garin Saudiya kisa na muku me na muku me na ci muku me na sha muku da matai Mutasim muke fada ta tona min asiri a duniya ta yada voices ina da nayi da mijina wannan bai ishe ta ba ni na sa nata kowa ya rama amma ta turo Mutasim shine ya dinga ya ga min kaya fade kuka so ku yi min ƙarya akai don kutumar ubanka Abu Rayyan baka cira wandunan ku ba ariya zan muku dan uban mamaku har zaka ce in ji tsoran Allah ai kai ne zan ce ka ji tsoran Allah wai kana da mata kana da diya ai insha Allah alfarma annabi da qur'ani in dai addu'an wanda aka zalunta bi gairi hijab ne kaga Mutasim da gindi zaka dinga tafiya tsince tsince wallahi Maryam kuma cikin nan da ta dauka to guba ce ajali kai kuma Abu Rayyan in Allah ya yarda sai an ci matanka da ƴaƴanka a sugujin radiya wallahi ku rubuta ku aje kuma raina fansa ne kuma ban yadda ba kuma bazan taba yadda ba wallahi